ji tsoron Allah rabbana. Majalisar nan ta kankwana ku ji tsoron Allah rabbana. Bismillah Allah mai duka wanda ya yi mutum da mala'ika, lam yalid wa lam yulad haka, mai da mata ko sadaka, samin lamari na ya haskaka. Yau ma na zo wasu baituka game da majalisu duka, na kan titi da na lunguna. Majalisar nan ta kankwana ku ji tsoron Allah rabbana. Mai salati ga manzo Hamidu dan Aminatu da Muhammadu, ahali na saman zo ki gudu, fadin matu zokar Ahmadu da sahabu mazaje ki gudu, Abubakari mai sa gudu, Umar Usman ba sa gudu, ya Imam Ali na jinjina. Majalisar nan ta kankwana ku ji tsoron Allah rabbana. Na gode ya Allah kuma ka daɗa mani gaunar Fadima, babanta da duk ahalinta ma. Allah ka daɗa mani hikima, ilimi buɗe da basira ma, ilhama baiwa mai sama, domin Mahamudu da Fadima, domin ahalinsa na biyuna. Assalamu alaikum yan uwa, na meko tarin gaisuwa da bato na taho ya yan uwa, ku ji tsoron Allah yan uwa, ku bar duba aibin yan uwa, dangin haka akwai damuwa, dan Allah mu daina yan uwa, mu koma ga Allah rabbana. Majalisar nan ta kankwana ku ji tsoron Allah rabbana. Sirri na zama lau lafiya, rayuwar ka kai daya, abin da faruwan ka gajiya, kar ka shiga cike ka tsaya, duk abin da aka yi maka gajiya, hakuri za ka yi ba gajiya, kar kai da wani ko bai jiya, in kana a kushi bar magana. Majalisar nan ta kankwana ku ji tsoron Allah rabbana. Kar ku manta musulmai kuke, aibata mutane da kuke, kun tsaya hanya kallo kuke, mai wucewa ko ne yake, aibunsa kawai ne ma kuke, kuma ba dan gyara ba kuke, iskili hada fitin na kuke, da wani ya wuce sai magana. Kalli wancan wanda zai wuce, dan wahala gona zai wuce, in yayo wasa can zai mace, da ganin wancan yar hannu ce, jekar wancan mai arace, shaddar wancan ai ce, kullum wancan sai ya wuce, na ga malam zauna kan kwana. Majalisar nan ta kankwana ku ji tsoron Allah rabbana. Wancan tata ya sa gaba, wancan bai sallar asuba, wancan kallo baka sanyi ba, iskance kam ya sa gaba, wancan kai ban gane ta ba, wancan postin ta sa gaba, media ba wanda bai santa ba, lega TikTok kana magana. Majalisar nan ta kankwana ku ji tsoron Allah rabbana. Wancan kai ba zawara ba ce, ta gane kullum sai ta wuce, dan wahalar can duk zai wuce, sallama zai yi sai ya wuce, alhaji wani bai zanka ba ce, ka gani wancan yar tallace, wancan dan a ce motarsa ce, ta aro ce bar ma magana. Samarin wancan ba kirguwa, yan matan wancan da yawa, wancan kullum sai unguwa, yawo kuma har ba tsayuwa, wancan aikin ta da yawa, kumboka na ji take zuwa, wancan kamshi dan garuwa, dan wahala ne bar magana. Majalisar nan ta kankwana ku ji tsoron Allah rabbana. Wancan dan malam wane ne, gun sata wancan babba ne, wancan kamar matar wane, ita ce aikin ta babba ne, fadda da miji aikin ta ne, wancan da gani yan kwaya ne, sallar wancan dare ya ce, kan haka gudumi ya ce rabbana. Majalisar nan ta kankwana ku ji tsoron Allah rabbana. Bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhallazina amanu ijtanibu kaseeran minaz-zanni inna ba'da-dhanni ithm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi mayitan fakarihtumuhu wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Majalisar nan ta kankwana ku ji tsoron Allah rabbana. Ya ku wanda kun kai imani, ku nisanci zato ko gangane, lallai bangaren sabo yake, bincike kar ku zawaita ne, kan laifin mutane ikwa ne, sashen ku kada yayi da wani, za ka iya tuna man wani, dan uwanka in ya mutu kadana. Majalisar nan ta kankwana ku ji tsoron Allah rabbana. Kun ga kunna kyamar ku haka, ba ka iya cin gawa haka, yanzu ma to kada kayo haka, kar kai gulma ta mutum haka, in kayo ka tuna ma nai haka, ku ji tsoron Allah ku duka, mai karbar tuba ne haka, mai yawan gafara ne rabbana. Majalisar nan ta kankwana ku ji tsoron Allah rabbana. Bara ku ji ma'aiki me ya ce, mana yara kahu ya ce, bai zambin lamyan mut ya ce, hatta ya amalu ya ce, mai aibata dan kowa ya ce, kan
rai yake sai ya aikata ko zai mace fadar Abdallah dan Amina. Majalisar nan ta kankwana ku ji tsoron Allah rabbana. Wayyo Allah wai duniya na rasa a ina ne zan tsaya mutum na rayuwa kin jiya ba ta kai yake ba kai ka tsaya dole ma kai wai sai ka jiya ko mi yake ai sai ka jiya kai ta kanka kai ka makiya kan aiko kake yin magana. Majalisar nan ta kankwana ku ji tsoron Allah rabbana. Maganar nan da kowa ai nake sawa'an da maza mata nake in kana gulma ne da kai nake kai da baka imani da kai nake dan kar ka imani kai rike dan tuni ne kawai ne nake kun sani tun nawa ne nake kun sani tun kuna yan kankana. Majalisar nan ta kankwana ku ji tsoron Allah rabbana. Yan uwa nan ne zan tsaya a tahir sani ya daura aka haifan kujiya na annabi sai ne in kiya a wuce na ne kar kujiya dan Allah ina yin magiya dan annabi mai kyan tafiya dan Fatima tubin tunana. Majalisar nan ta kankwana ku ji tsoron Allah rabba